Wannan ni ne Haruna Mamuda JIDO dawakin kudu lokar government. Yawwa wannan damo ne na. Ga ɗaya ta kuma ɗaya. Kai kuma ya sunan ka? Wannan Misbahu Abdulmumin. To mu fara da kai. Yawwa wannan shine damo. Mu muna farautar sa ne muna kama shi da kannukan mu. Idan muka je in yi kiwo a guri ko kuma in yi yawo kannukan mu za su zo duka ɗaukar kawunsa wanda sun kai mu hagun da yake. Suna zuwa su kama shi. In suka kama yi idan kuma ba mai kama bane ba dukare ne ke kama da mu ba amma. Idan kuma ba mai kama bane ina zuwa kansa zai kama mu haushi ko irga kaɗa mai jela. Yau amma mu namu kama suke ga su mun samu su guda biyu. To dan daga mutane su gan shi. Yau ga ƙaramin. Me yasa ka rike bakin sa? Abin da yasa na rike bakin sa saboda ai ka san shi in ka rike shi in ba bakin ka rike ba in ya juyo duk inda ya rike kan ya rantsa idan sa sai dai a yanka bakin a bude a ciro hannunka daga ciki. Haka yake. To ana cewa damo sarkin hakuri. A'a hakurin damo rahin ganin jaka. Hakurin damo rahin ganin jaka. Me kenan? Yawwa magana ta yanzu mu mafarauta yanzu kai in ya ganka rabewa zai ma aka taka gefen shi ma inda yake ka wuce. Amma mu in ya gan mu in ya tsaya karnuka suka same tsayawa zai fada. Kana kai hannu in ka take ya cije ka. Ko kuma karen ma tsayawa zai ibu in kare zai kama shi. Suna aran gama da kare kenan. Yau suna aran gama da kare fada sosai haka suke yi. To yanzu zan so ka dan daga shi saboda masu kallon mu su gan shi. Gashi wannan shine damo. Yawwa. Shine damo. Shine damo. To yanzu wannan karami ne ko babba? Dan ƙara daga shi. Wannan? Wannan karami ne. Ba babba ne can sosai ba. Amma kaga wani ma. Yawwa. Wannan ya fi girma. Wannan mace ce, wannan namiji ne girma. Bai gama yin girma ba wannan mace ce. Ita ce macen damuwa. Ka gansu. To dan haɗe su. Dai saka. Okay, wannan su ne damo mace da namiji aure ne kenan? Aure ɗaya ne. Kasu. Yawwa baka ɗaya dai kuma baka ɗau kannukan mu ba. To za a ɗau karnuka. Yawwa ɗauka su. Yanzu wannan shine damo dan daga namijin magani? Yawwa ga namiji. Shi namijin bai da girma kenan sosai. Ai ka san ita macen ta fi namiji ya fi mace girma amma wannan bai gama girmansa bane. Isa wannan kuma ta gama girmanta. Mace ce. To masha Allah. Yawwa. To muna go. Yawwa da haka ga kannukan mu ga daya shi ya kamo su. Wannan shi ya kamo su. Dayan ga can ya shiga cikin hatsi ya tafi inuwa saboda rana. Yawwa. To su a wani lokaci aka fi samun su waɗannan damuna? Aka ce da damuna kafin wake izo suna kiwo ne da kwari su kama kwarika su ci. Idan kuma aka ce wake ya zo gyada ta zo to sun fi koshi sun fi zama damaye. Sun fi zama da mu ko mu kanmu mun fi jin daɗin kama su. To yanzu wannan ka sake shi gudu zai yi? Wannan aka sake zai gudu. Wannan fa? Wannan shi kuma ba inda zai je. To yanzu ka sake shi za mu iya ɗaukan sa a ƙasa? Sun kama shi. Yawa gashi nan. Gashi kuma ina da taurin rai wannan. Ina taurin rai. To bai ka so iya. Yawa gashi nan. To wannan shi kuma karen ya sunansa? Wannan soja. Soja. Yanzu duk abin da ka ce kama zai kama. Duk abin da na ce kama in Allah ya yarda. Masha Allah. Haka nake sare. Ko mutum ne ko kai ne wallahi. To muna godiya. Yawwa. Ashi.